da bari kira gyara a wajen an kan gyara ne gora ta ga zuwa ko haka kai ne me yasa ne tare ne ba sai sai ye ba ma lo sai ba ma lo sai ye matsalar na samu matsala ya ake kunnawa ne na gama maka gyara biya na za ta yi ai a kaf Najeriya kaf gari kaf duniya ba ne kan yi gyara kaga daga zuwa na ina taba maka generator ka kuma daga yadda Allah kuma ta samu ta gyara babban gaba da kudi na gaba da kudi na ko kuma kudi da wuri a